Shin ko kun san dalilin da ya sanya ake yin sallar azahar raka'a hudu kuma ake yin ta idan rana ta bar tsakiya? Dalilin da ya sanya haka shine wasu mutane guda biyu lokacin Annabi Dauda ya shiga mihrabinsa sai suka zo gun Annabi Dauda da ƙara. Ɗaya yake cewa da shi, ya Dauda, haƙiƙa wannan ɗan uwana ne, yana da awaki guda 99 ni kuma ina da ƙwaya ɗaya akuya. Sai ya buƙaci in bashi akuya ta guda ɗaya ya haɗa da 99 sai ya zama 100 ya zama mallakinsa ne. Ni kuma sai nake ganin ya zalunce ni nace a kawo maka ƙara. Annabi Dauda jin haka sai yake cewa haƙiƙa ɗan uwanka ya zalunce ka, dan me kana da 99 zaka ce bashi ƙwaya ya baka ƙwaya ɗaya ka haɗa ya zama 100. Sai ya kore sai ya ce wannan zalunci ne. To bayan sun tafi sai Annabi Dauda abin ya dame shi sai yake tunawa haƙiƙa bai daidai ba. Da sun mutane biyu sun kawo mai ƙara amma sai ya saurari ƙarar ɗaya bai saurari ɗayan ba kuma ya yi hukunci ya sallame su. Jin zafin abin da ya aikata nan ya tashi ya yi sallah raka'a hudu daidai da rana ta bar tsakiya. Wannan sallar da ya raka'a hudu ita ce Allah ya bar wa al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muke yin ta a yau a matsayin sallar azahar a daidai idan rana ta bar tsakiya. Sifatu salatin Nabi.